Assalamu alaikum masu saurare. Za ku saurari kasida daga bakin Abdullahi mai Usmanu, ɗalibin Hidayatul Islam. Ai saurare lafiya. Ko yanzu a tashi duniya ba zan damu ba, ko yanzu a tashi duniyar ni ban damu ba. Ko yanzu a tashi duniya ba zan damu ba, san annabi ne kadai ya zamto mini garkuwa. Yawmul mahshar nake jira dan mi haduwa. Ko yanzu a tashi duniya ba zan damu ba, san annabi ne kadai ya zamto mini garkuwa. Yawmul mahshar nake jira dan mi haduwa. Rayuwa kai ne ke baiwa na sama har na ƙasar ruwa. Yau ma roƙo nake ka ban kofar saduwa, domin ta cikin ta ne ake samun karbuwa. Ko yanzu a tashi duniyar ni ban damu ba, domin na san salatukan ka ba sa ɓoyi ba. Gurin mai kyan sifar da ba za ta musallatu ba, wannan mai sanya kafirai tashin zabuwa. A wannan duniyar me ma bai faru ba, mu aikata zunubi gaba ɗaya ba mu damu ba. Gashin kai shi muke kamar ba mu ilmantu ba, sai ma fi a tashi duniyar ta yi tafiyar ruwa. Da ƙarni na sahabu zuciya ke ta nazartuwa, tunani ya kasa kai nitsani na fahimtuwa. Akan yadda aka yi ya aka yi miyai faruwa, abinda na samu an hallakar da wasu cikin ruwa. Faruwa kamar ba mu san masilar da rabbi mana rayuwa. Akan mi nazarin ta yaya kauni take samuwa, muna hidima da duniya muka nemi kusantuwa. Su shedan karnin ga an shigo babbar kasuwa, da hajar sai zo shi dan baje wani taragon ruwa. Irin wane da wance su da shi sun zama 'yan uwa. Allah sabbit qulubana hanyar 'yantuwa. To in aka tashi duniyar mai zai faruwa, kai da kake mun ganin daƙiƙi ka ji dan uwa. Halama ko atan nabi ka nishaɗantuwa, dan na rike wanda shi wa rabbi yake garkuwa. Yawmul mahshar nake jira ranar tsayuwa, ranar da mala'iku suke jerin taruwa, ranar da uba da ɗa'uwa ke neman ruwa, ranar Mahmudu ne kawai zai mana garkuwa. Ka ba komai ilimin ilimi ba zai iya riskar ka ba, bayanin Mahmudu nafsu ba za ta rike shi ba, domin daga alwahabu sai shi ya kasantuwa.
kafin tammatu Madina nan na kusan rayuwa, garin da Rasulu nan yake karasa zaunuwa, garin da ilahu ya kira kofar saduwa, garin da dukan bakin ciki nan ke yayuwa, garin da dukan farin ciki nan ke samuwa, garin da ilahu ya fi kauna ka ji dan uwa. A can zan so a barni, a can zan so a karni, a can zan so a tada ni ranar tsayuwa. Ko yanzu a tashi duniya ba zan damu ba, san annabi ne kadai ya zamto mini garkuwa, yawmul mahshar nake jira dan mi haduwa. Ko yanzu a tashi duniya ba zan damu ba, san annabi ne kadai ya zamto mini garkuwa, yawmul mahshar nake jira dan mi haduwa.